Lemon kwakwa da aya yana daga cikin lemuka da suke taka muhimmiyar rawa gurin ƙara mana lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallo na. Kamar yadda kuke gani, na zuba aya ta, sannan na dauko kwakwa na saka, sannan sai na saka dabino. Na kaka numfari na sa na sa minan nas. Ga waɗanda suke da aure, wanda ba su da aure za su iya cire minan nas din. Sannan sai na saka cinnamon, na saka citta, sai na saka a cikin blender ta, na saka madara. In ba ka shan madara ba lallai bane sai kin sa. Sannan idan kina son madarar ruwa, za ki yi amfani da ita. Kar da ku manta, ita madarar gari ta fi gardi ne. Sannan za ki iya saka zuma, ko ki saka sukari, ko ma dai ki sha shi haka ba tare da kin sa kowanne a ciki ba. Yana daga cikin lemukan da suke taka muhimmiyar rawa gurin ƙara mana lafiya da gyara a jikinmu. Ta fannoni da dama, in kin sa abin niƙanki baya niƙa miki aya, za ki iya bayarwa a kai miki niƙa. Sai a sha lafiya. Ga dukkan wanda yake son joining Ramadan class ɗina akan naira 300 kacal, za ka iya min magana.